so bansi. Amarya za ka tafi gidan uban shi. Ke za ki tafi gidan ubanki. Ka kwasa mini ka a jiki. A jiki mu. Salo? Ke. Salo? Wai ku ba kwa yaji ne? Menene yaji? Ba barkono, ba tumatiri, ba tarudu, ba yaji. Ku auren ku baya mutuwa? Mutu. Ya mutu ka mutu solo. Ta yanke maka sati 2 zuwa gidan kaso. Idan Allah ya kai mu ranar 17 ga wannan wata na 3 da muke ciki, za a da nan kotu a ci gaba da wannan karar da ake yi. Rakiya da ɗaya daga nan ce a sai kwakwa. Safa ne kawai a sai kwakwa. To a sai kwakwa, a sai kwakwa, a sai kwakwa, a sai kwakwa. Kawai ana ki baki je kin zauna kin yi aure ba. Ki zo ki rika yanke ɗanyen hukunci. Ku Na gode. Kana cin mutum kama kana cin jaki ko? A dan za ku kara kudu ku kara yarinya wannan da kuna gani ba yarinya wai wani wuri ne da an fito wanda ba daraja ba. Yarinya da ta fita gidan sarauta. Allah taimake sarki. Karshen shi man ga maka jimbiya cici na gare ta wata 3. Amma zaka ci ni. Da kerin ne ma tambayen na cire kafa 2 na ba su na ce su dandana. Ke kuma ka miki sauran. Ai baka sani rayuwar duniya baka sani wanda na kaunan ka ba. Wai farfesun menene? Kan alade ne. Alade? Alade? Ya baka kawo ya tubaka ba. Ita ta ci nata. Shin na ce a ware mata nata saboda mai konan ka shin zai dafa bu da Yanzu kai ka zo ka kalli ido na ina tsaye da kyakkyawar budurwatawa har ka zo dan ubanka kai mata sallama. Wa ka ce ta koya ma sallama. Har ka zo ka same ni ina tsaye muna soyayya ni da ita muna zabka kwalisa dan kinka ka zo da kwalilan kai ka tsaya mana sai na ga waye ubanka a garin nan. Baba na. Baba na. Ban uwata. Ye? To ai ni wallahi da ban sani. To ai irin wannan saki a kai shi baka ya murgina ya kai makoshi To menene? kawai dai kai shi baka za ka ji shi raba yau za ka ji shi yakwa likita bokan turai ba ka so a mutu ba ka san a yi Menene wannan? ye ka ji zaki ka ji shi charkwai irin mazakwai din nan Ni ban ji komai ba. to kaga tabbacin lafiya lau nake kenan fitsari na ne tani na zage buje na yi shi fitsari na ne wallahi Tsarinka. Lambo? Shin a ne aka karatun yanka na suna? Baka yanka ba ne? Na yanka. Ha kuma da ka yanka za ka tambaye me ka faɗa kai? Ban iya karatun yankan suna ba na farauta ni iya. Bukul haza ni ce karatun yankan bishiya. Daga ƙarshe ka sa bismillah. Ni dai na Start. Huba, lica, kuma fula ina tasa. Ga wani abu ne kome wannan ugo. Ana ti, curo rufuto ki una. Koma ma si ona. Alhaji. Haji gurin da nake son balbal ta shafa min kai ban yin ina ba amma ranar nayi Kamar yaya? Daga kana harbewa. tafiya ita ce dalin na ce Momi. da ke na ce ta ce sai ko ta ce wai ma aski wala ba sana yin ina ba na ce nan ne wai wanzami ne